To jama'a masu sauraron gidan rediyon Vision FM mita 92.1 Katsina, assalamu alaikum. Barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin hanjin jimina. Kamar yadda mai sauraro ya sani, shirin hanjin jimina dai shiri ne wanda ke magantawa akan al'adun malam Bahaushe, tun daga kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, sana'o'i da sauran duka abin da ya shafi rayuwar Bahaushe. Manufar shirin kuma shine Bahaushe ya gane a ina ya fito, ina yake, ina kuma ya dosa a wannan rayuwa. Kuma a ɗakin na gabatar da shirye-shirye ina tare da Dr. Ali Ibrahim Kankara, malami a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen ma, domin magantawa a cikin shirin a yau. Dakta, barka da shigowa. To barka ka dai da kai da masu sauraro, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To masu sauraro, batun da za mu yi magana a cikin shirin a yau shine Shata a birnin Katsina Dukko. Kamar da ambata, tare muke da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, kuma kamar da ambata muku, Shata a birnin Katsina Dukko shine batun da za mu yi magana a kai. Don haka da ni da Dakta da masu sauraro sai ko a baza kunne gama da Daktan zai aman kalamai a yau da dama. A kasance tare da mita 92.1 Katsina. Mai ban tsoro ana jijamai da sarkin danko. Ya Allahu, ya Allahu. Ina yan uwa baka yan fata. Kowa gaga ya samu daya bana ya samu haka da na da ruwa wake dauda ne kuban zage alitini mai hadin madalla. To madalla, Dakta, muna kare maka barka da shigowa ɗakin namu na gabatar da shirye-shirye kamar yadda aka saba, ta hare kake kuma yi muke ba tare da an tsaya ba. Kwarai da gaske. Na'am. To Dakta, kafin mu uha sosai a cikin shirin, ma so mu ji ainihin tarihin ita masarautar Katsina ma a takaice kafin mu nisa sosai. To na gode kwarai, tarihin yana da faɗi kwarai. Na'am. Dama ce kaɗan daga ciki. Na ce maka bari mu ɗan tsakuro kaɗan mu jefa sai a karkata kan hidimar Shata ɗin da cikin buhun dawa ɗurin ba maguja? In aka ɗan yi minti 5 na tarihin Katsina, to in Allah ya kai mu kuma sati mai zuwa muka zo kan ɗorawa kan mutanen Katsina, sai kuma a ƙara gutsulo wani guntun tarihin Katsina kuma sai a jehu. A gurguje, Katsina ba za a mance da shekara ta 1469 ba. 1469, yau shekara 551 da suka wuce. Zamanin sarkin Katsina 551 da suka wuce ba. 1469. Zamanin sarkin Katsina Aliyu Karyagiwa mai sunana. Na'am. To shi an yi husufin rana wanda duk tsawon zamanin mulkin sarakuna. An yi husufi kenan. Husufin rana ba? Shi ne wanda ake kira eclipse of the moon a cikin iliminmu na geography kenan. Na'am. Duk tsawon zamanin mulkin sarakunan haɓe ba a yi husufin rana ba sai wannan lokacin nashi. Wannan tarihi ne wanda ba za a mance da shi ba a masarautar Katsina. Shekara 500 da wani abu ta wuce. Da 551. To sai kuma sarkin Katsina Usman Tsagarana, ko da yake wasu sun a wasu littattafan ba Usman yake ba. Akwai Usman Tsagarana amma can cikin wasu. Ai kamar guda uku ne aka yi Usman Tsagarana, akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku. Shi Tsagarana yana da ƴaƴa. Shi Tsagarana ai ka san yayi mulki tsakanin 1767 zuwa 68. Kaga shekara shi guda kenan. Amma akwai ƴaƴa ne da Giwa Agwaragi 1778 zuwa 1796, 1778 zuwa 779. Ina gama kauce mu turancin nan da sai kuma Gozo, sarkin Katsina Gozo 1776 da 96 kai zuwa 1801. Sai magajin Haladu 1801 zuwa 1806, kaga shekara shi biyar kan mulki. To daga nan sai Maremawa Mamudu wanda 1806 zuwa da 7 shine sarkin Katsina Umar da Laje ya tadda. To su ne
dangogi ko kuma kakanni ga wannan dan mari da wannan mutumin sarkin Maradi dan Baskoro, saboda ai ka san jikokin tsagara ne shi sarkin Katsina kuma ga su sun yi sarauta. To waɗannan jikoki nasu su aka zo aka kora suka tafi, saboda haka sai suka sha alwashin sai sun ansha Katsina. Shine ai dan Baskoro an yi boran dan mari cikin 1843 wanda ya fatattaki mutanen Katsina har ma suka yi ta fashewa zuwa wasu sassan duniya. Su mutanen Katsina sai da sarkin musulmi na wancan lokacin ko dan ya kasko ne ya kawo gudunmawa sannan ya sa mutane suka yi ta dawowa. To bayan nan sai 1853 wannan da ya hau mulkin Maradi dan Baskore shi kuma ya kawo Katsina hari sau 81 amma bai samu nasara ba. Wannan wani tarihi ne a ƙasar Katsina da ba za a amince da shi ba. To sai kuma wani gudan gidan da Umar Dallaje ya ansa ka san ya rasu 1835 shekara ta 28 kan mulki da ya zo 1807. Sai da ya rasu sai aka naɗa ɗanai Malam Bello, amma shi ya san harkokin gudanarwar mulki na baba ne Umar Dallaji. Sai dai su mutanen Katsina sun yi son shi Malam Bello saboda shi ne ke da datta kuma shi ne babba. To amma sai sarkin Katsina Muhammadu Bello dukkan suna da datta, sarkin musulmi. Sarkin musulmi na wannan lokacin ka san daga can ake naɗowa. Haka a wancan lokacin ba? Sai naɗa Saddiku. To shi kuma Saddiku ya yi shi karatun Alkur'ani kuma yana ramli yana bugun ƙasa. Haka to malami ne sosai ana ɗaukar karatu wajen shi. To Saddiku ya shekara 9 daga 1835 zuwa 44. To daga nan sai aka hutar da shi daga can masarauta ta Sokoto sai aka naɗa shi dai Bello. Kaga da rabon dai Bello zai yi. Shi kuma 1844 zuwa da 69 kaga shekara ta 25. To da Bello ya rasu sai aka naɗa Ahmadu. Wani abun ban dariya da ya faru shine Galadiman Sokoto aka aiko ya kawo takarda, amma Ahmadun biyu ne kannan Bello ƴaƴan Umar Dallaji da Ahmadu Rufa'i da kuma Ahmadu mai kyau. Shi mai kyau din ai shine yanzu jikokin shi ne suke dan Yusufa a ƙasar Bindawa suke mulki. To shi Ahmadu Rufa'i shi yayi yaki tare da su Iyana Dabo da kuma Gidado Baban Dukku. To da aka zo wajen karanta takarda sai aka ce an ba Ahmadu. Wani Ahmadu? Su can Sokoto da wancan Ahmadun suke magana mai kyau dan kyau. To daga nan sai waɗannan mayaka sai suka tada hitina suka zaro ta kubba sai suka ce ai wannan aka ba Rufa'i dan uwansa wanda ke yaki tare da su. Sai aka ce to an ji shikenan an bashi. To daga nan sai koma Garnakaki, sai koma Ahmadu Garnakaki. To shi kuma shekara ta biyu daga 1869 sadda Bello ya rasu zuwa da 71. To daga nan sai aka naɗa Ibrahim dan Bello. Shi Ibrahim shi ne fafata yaƙi sosai zamanin shi ne aka yi ta kawo Katsina hari, kuma su ma suka yi ta kai hari suna yaƙi sun Maraɗi da Magaran da sauransu da Kano. Shi Ibrahim ya jagoranci yaƙi kuma ya sa an jagoranta. To da Ibrahim Allah ya mai rasuwa cikin 1883 sai kuma Musa ya hau. Shi Musa sai shekara 5 da rabi kusan 6 zuwa 1888. To daga nan da ya rasu shi Musa sai aka naɗa sarki Abubakar dan Ibrahim daga 1888 zuwa 1904 1903 kaga shekara ta 16. To daga nan da turawa suka zo sai aka samu dan juyi saboda shi bai bi manufofinsu ba, sai aka hutar da shi aka kai shi Lokoja. Daga nan sai aka naɗa dan Musa kuma Yaro 1904 din nan zuwa da 5 kaga shekara shi guda. Shi ma da suka ga bai ba su haɗin kai ba bai son manufofinsu shi ma sai suka hutar da shi. To daga nan sai aka naɗa Dikko. Shi Dikko a lokacin nan shine minista na Sarkin Katsina Muhammadu Dikko. Sarkin Katsina Muhammadu Dikko ba. Radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya yarda da shi. To amin. Ai ni bani kiran Dikko sai na ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da Dikko. Na'am to saboda Dikko 25 ga watan Nuwamba aka aiko takarda daga Kano. Wanda ya kawo takardar na shine Mr. Wallace wani bature kan doki ya zo aka ce an naɗa shi sarki na wucin gadi kamin a ga kamun ludayin shi. Duk ya ta aiki suka nuna suna ƙaunar shi, nuna shi mai ƙaunar su ne. To daga nan sai suka February wato watan 2 na 1906 25 nan dai ga watan Fabrairu sai aka aiko mai da takarda cikakke ya zama cikakken sarki mai cikakken iko. Dikko shi ya fara miƙa kafaɗu ne aka yi allura ga kafaɗa shi, saboda a lokacin nan sun kawo allura su turawa amma talakawan ƙasar Katsina suka ƙi. Sai duk ya miƙa kafaɗa ta ce ni a fara yi mani in gani, in kashewa take ni ta fara kashe ni. Wato ya nuna dai shugaba ne. Kaji ɗaya kenan duk abin da turawa suka kawo ƙasar lardin arewa gaba ɗaya
sarakuna suna kyama sai duk ya ce ko kawo mu an samu gwada mu gani nan kasar Katsina ko abin zai yi kyau shi yasa ake ce mai zakaran gwajin dahi shi duku kaga shi ya fara kawo karatun boko 1920 aka gina wannan makaranta ta ai Bauchi aka kai ta sarakunan nan su Kano duk iyawa suka yi aka kawo ce mu an samu gwada kuma shi ya fara kawo girl child education ilimin mata shi ya fara asasa shi anan kuma sannan da aka asasa shi ce kuma duk matan da ke rahuka kowa ta rika daka hura tana daho abinci tana kawo wurin tara shi duko shi sarkin Katsina Muhammadu Duko shi ya kawo aikin abincin tara shi ya kirkiro mata su rika kawo abincin tara idan an yi break yara su rika zuwa suna saye to shine abin ya taho gare mu shine abin ya taho wannan zamani na'am sarki sarki Muhammadu Duko shine cikin 1907 bayan ya shekara guda kan mulki shi ya kirkiro a fara ba ma'aikatan NA albashi kuma shi ya fara kirkirowa a kasa ma NA din ma ita kanta bari ka ji in ga maka shi Muhammadu Duko sarkin Katsina shi turawan mulkin mallaka suka rika kwaho yanda za su yi mulki a wurin shi daga wurin shi aka rika kwahon salon mulki yadda za a rika gudanar da mulki shi Muhammadu Duko kada ka manta a wannan shekara ta 1907 ya kirkiro masarautu saboda lokacin da ya hau sarauta ya tada hakimai 16 sai ya kara 7 kaga ya kara yan jibiya 1908 sahwana da shekara ta zagayo bakore da bata garawa 1910 tsagero 1919 kusada 1920 fawwa kasan mu kankara 1913 danja 1913 a cikin waɗannan 'yan shekaru sai da ya ƙara hakimai guda 7 dukko shi ne mutumin da ya fara kirkiro shi ya fara kirkiro salary albashi da dun Najeriya ba a san wani abu albashi ba shi ya fara kirkiro in ma'aikata sun yi aiki a basu albashi ma'aikatan NA a 1907 daidai kuma shi ya fara kirkiro baitul mali duk shi ya sa kuɗin shi ya gina wannan masallacin juma'a na bakin kofar gidan sarki kuma abin da ya kashe fan 35 pounds 35 kaɗai daga ajihun shi dalili saboda waccan hasumiya ta gobarau 1927 ta zube gaba daya wani bature wanda yake koya a nan middle school na mance sunan shi ya zo ya dauki hoton ya koma Ingila ya je ba da shawara tura suka zo suka ce ma sarki Duko ai tunda mutane sun yadu yanzu wurin yayi yawa dana ake sallar juma'a bayan an ƙara gina wurin ita hasume sai aka ce to wurin yayi yawa saboda jama'a suna ta hawa aka ce me zai hana ya hito yi wani masallaci sai ya hito ce to bari ya gina masallaci canjin wancan saboda can yayi lungu ya gina da ajihun shi Duko ya sa kuɗin ajihun shi ya sai jirgin ruwa na yaƙi ya ba turawan Ingila kyauta har yanzu akwai gyauran shi sauran wannan jirgin yaƙi a gidan tarihi na ƙasar Ingila lokacin da yake yaƙi ya buga yaƙi an halbe shi da kibiya a ƙafa da wannan abun ya tafi lahira to duk shekara in abun ya tada mai lokacin sanyi haka sai ya roƙi rasdan na Kano a lokacin Katsina tana ƙarƙashin Kano aka ba shi dama ya tafi aikin hajji daga na ya wuce Ingila aka yi mai magani da ya sake dawa wata shekara kuma ya sake komawa Ingila to sai turawa suka ce mashi a wannan tahe za su yi maka wahala me zai hana a nan gidanka a kirkiro maka da ɗakin shan magani inda zaka kwanta asibiti to a nan sai aka kirkiro mai Royal Clinic a nan gidan ganye ai mahawarin abin gidan ganye ne yake Royal Clinic to duk saboda ana tiritin din shi da shi da ƴaƴa ne ana ba shi magani da shi da ƴaƴan shi kaɗai sai saboda kishin talaka sai ce to a ɗauko wannan asibiti sai a maido shi nan wannan asibitin ne General Hospital ai mamadin waccan ce saboda ana so a rika ba talakawa magani to ayyukan da duk ya rika yi 1913 ya kirkiri gandun daji kuma ya hana a yi halbi ya hana kuma a yi yankurocin wato a lalata dajin a cikin shekara 17 zuwa 1930 daidai sarkin Katsina Muhammadu Duko sai da ya gina gandun daji guda 1933 a cikin lardin Katsina lokacin Katsina ta jigawa baki daya da kuma Katsina laka kwarai da gaske wanda hada maraɗi da zamfara sarkin Katsina Muhammadu Duko shine har sai da ya rika haura yana ta kasar Bauchi da su kasar Taraba yana masa aiki ikon Allah shi yasa duk da zan ambaci sunan shi suna ce radiyallahu ta'ala anhu wato Allah ya da shi shine sarkin da lokacin da ya rasu talaka suka yi tabore sai da aka kwana aka wuni suka ki bari a rihe shi saboda cewa suka yi ƙarya ne bai mutu ba sarki Duko ikon Allah to dama wannan ne nake so in abin nan to da fatan Allah ya ji kanshi da rahama amin tare da sauran musulmai baki daya ga shata a birnin Duko to ina dalili dama dai ai baka tsine ne to kuma sai kuma gashi
tun da ya fara faɗi cewa dama can a baya taɓa zama a birnin Dabo sai yunkura kuma ya ka birnin Dukko sai ji maroƙan birnin Dabo sun haɗa kan suna wata murna yau dai ga mai shata ya tashi ya ce to ya ji ya tashi sun yi a binni lallai wannan da kayi asarar bini to ku je na ji na yi asarar bini ai ko kuma kun yi asarar waka to mu je zuwa dakta ya abin yake to muna tunanin 1937 ko da tara sarki Muhammadu Dukko ya kai ziyara Karaduwa ziyara aiki kuma shata ya je wurin nan an yi 'yan waƙe-waƙen asawara amma ba wai an yi shi bane akan an gayyace su je su yi lokacin nan suna yara ƙanana waka ba wai ta shahara bane akan su ba kuma ta kai ta kawo ba amma dai ya je ya yi waƙoƙi a wurin har kanke Nuhu ya shafa kai ne ya ce wannan shine aka ce ya yi mani waka aka ce shine ya shafa kan shi to Allah sa albarka a wanda yake cewa wai kanke Nuhu kai kasa ka ai farauta kura to dakata ba farauta kura ba mutum ko kama shi aka yi farauta kwaguwa sai an ci shi tara lokacin da an hana farauta a nan wannan daji na Karaduwa da Matazu shine da ana san a raya dabbobin wajen kenan kwarai da gaske to akwai waka sarkin Katsina Muhammadu Dukko wadda ya yi ta daga baya amma shi Alhaji Iragawa ya dauke ta sai aka ce ta bace to ni ma kaina ban taba jin ta ba ikon Allah tana ɗaya daga cikin waƙoƙin shata guda 3 da suka bace na'am ita wannan ta asawara da wace ake da man sun bace da ita wannan ta asawara ta Muhammad ta sarkin Katsina Dukko daga nan kuma sai asawara bugaggai ainihin wadda yayi standard wadda ta zanna to daga nan sai wadda Lawai Remawa sa ya taba yi a rediyon tarayya na Kaduna wadda yake hira da shi yace to wannan waka in dai ba aljannu ke kawo maka ita ba ya dauki tagiya ta sai dora kan wata fulawa sai ce da Allah yi mu fulawan nan waka tunda dai ka ce kai baka yin hawan gwaji baka kuriga hawan gwaji to yi ma tagiyan nan waka gane na dora wannan irin fulawan nan da ake sa dan yi ma teburi kwalliya tagiya dai hula annan yawa sai yana rihe baki sai ce ji abin mamaki mamman shata ga fulawa da tagiya zanna to yayi wannan waka ita ma an dauke ta to ita ce aka ce ta bace ita ma na'am to kaji waƙoƙi guda 3 to dakta baya ga wannan waka da ka ce ta sarkin Katsina Muhammadu Dukko me yiwa kila iya samun ta wurin wasu masu adana kayan tarihi kila an yi bincike ko da za a same ta sai dai hannun su iyalan ko magadan Alhaji Iragawo wanda ya aiki a ma'aikatar majigi da ma'aikatar watsa labaru bangaren majigi ka san shi ta kara kai yawo yana daukar waƙoƙin shata a wancan shekaru to baya ga sarkin Katsina Muhammadu Dukko akwai dan shi akwai sarkin Katsina sa Usman Nagogo mai turawa mai Katsinawa wanda ya hau mulki ranar 24 ga watan Afrilu wato watan 4 na shekarar 1944 daidai haka kuma hakika sa'in Katsina Alhaji Ahmadu na Huntuwa ya gaya mani cewa lallai shata ya zo wajen wannan biki waƙar da ya ma sarki na gwaggo a lokacin nan wata asawara ce wadda yake cewa bana mun yi murna da masu zaben sarki ta asawara ce bana mun yi murna da masu zaben sarki yau ga mu an mamu sarki an ba na gwaggo mai turawa uban Kabiru da Ladan ga baban Sula na Kulema uban mai asawara mu sarki mu baya bin wani sarki sai dai ya daura tuta tai to wannan kaji sa'in Katsina ya gaya wannan lalle an yi wannan waka ikon Allah baya ga ita wadda mu dai muka sani a nan sama ita ce mai nasara ga mulki sarkin Katsina garinmu to ita yayi ta 1956 daidai kuma dalilin yanta shine wata rana ya je ya sa kayan dogari yana zana a zaure ana fadanci shi shata ka san in yazo kayan dogari ya sa kwarai da gaske in yazo wajen sarkin Katsina sa Usman Nagogo akan bashi aran kayan dogare ya sa shi ma shiga cikin dogare a ta hidima da shi ikon Allah dalili saboda ai mahaifin shata Malam Ibrahim ya raruma ai yana zuwa yana kawo gaisuwa wajen sarkin Katsina sa Usman Nagogo kuma malamin shi ne ma dan akwai shekarar da ya taba biya mai maka amma a lokacin yana ciwon kafa na dundumi ka sai yana da dundumi shi baban shata kuma wannan ciwon shi ya kai shi lahira ikon Allah shi wannan ciwon dundumi ya same shi 1958 zuwa 59 sarki na gogo ya mishi maka amma bai samu dama zuwa ba ikon Allah to an kasan an kori
mata masu zaman kansu a nan lardin Katsina da lardin Kano 1957 da 8 to kahin ai wannan kora ai kamo su aka rika ya ne masu dan bulali haka a zauren sarki kamar masu yawon banza ko kuma an je otal aka tarar da mutane suna zanne haka nan ba aiki to akan kamo su a zaure to wata rana Shata ya zo zauren sarki ana zaune sai ga su an kamo su a can Republic Hotel an zo an aje dammen bulali kamar yadda aka saba musu bulala kaga ai horo ne ake musu na cewa je gyara halinka ko wanda daga ƙarshe shine da shekara ta zagawa da aka gaba su da yana ba sai aka yi wannan kora gaba daya wanda hasha ta yi masa idimar da waka ko to an haɗu a zaure sarki na gwaggwana zaune an tara dammen bulali za a yi bulala to madalla wannan ita ce wakar da aka yi da shi Shatan yayi masu zaman kansu a nan Katsina kenan wannan a Kano yayi ta a Kano yayi ta a nan bakin caji office lokacin da ya ga an tara su ana cewa kowace ta tai garin su ta yi aure amma a lokacin nan ma Katsina a lokacin duk ai gaba ɗaya lardin arewa da sarakuna suka yi ta sallama su suna cewa ku tai ku yi aure garuruwan ku to ana zanna a cikin ina so in baka dalilin wa'in waka ta darzazau na durrubi sarkin Katsina an gare mu to ana zanna a zaure kawai sai Shata bude baki sai yake cewa mai horo da idan mai horo da ido dan mamman sarki mai horo da damen bulala ya ce zuru mai sa a ji tsoron gawa ko da bata ce ma mutum komai ba kuma zuru mai sa a ji tsoron zaki ko da bai ce ma mutum komai ba ya ce tilas ke sa a ji tsoron sarki ko da bai ce ma mutum komai ba ya ce wai darzazo na dirbi mai horo da damen bulala to yana ta wannan waka sai sarki ya dariya sai ce waye na halasha ta ne sai aka ce isha ta ne sai ce to duk waɗannan mutanen masu tashi ma an yahi musu to suna komawa kada ka manta 1952 lokacin da suka tai British Council visit wato sarauniyar Ingila ta gayyaci sa Usman na gwagwa da shi da durbin Katsina Usman Liman yaya nai hakimin Musawa cikin watan August lokacin yana dirbi kenan lokacin yana dirbi watan 8 yake cewa shehu da zazo na dirbi watan 8 na 1952 suka yi wannan tahiya suka je Ingila to ranar da suka sauka a hilin jirgin saman Lagos aka ɗauko su a motoci aka dawo da su gida nan Musawa ta cika da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da waƙe-waƙe har da Haruna mai kotso wanda ya zama wajen naran baɗa a ran nan aka cika Musa shi Shata yana kofa gidan Abdullahi inda magajin Musawa shi kuma Haruna sarkin kotsan mutanen Musa sarkin kotsan Durbi Usman Liman yana kofa gidan Durbin ana jira sai 12 dare sannan aka je shi ya darka ko ya iso sun dawo daga wannan British Council visit haka Abdullahi inda mariga yake gaya mani to daga nan aka dinga wasa har sai to ranan nan Shata ya mai wannan waka ta sadauki shehu magajin mamman to ita ce a ya ɗauko radda aka yi wannan majalisi a zauren sa Usman Nagogo shine yake cewa mai horo da ido jan zaki to da aka ji ba kiɗa ba an shi ita waka haka nan da baki yi ta to da aka sallame su suka tahi Shata yana koma Republic Hotel da daddare sai ya neme waka sai makaɗa ne suka ce a to ai ka riga kai ma dan uwa ne irin ta sai ka canza mai wata to daga nan sai ce to bari ai mai canja amma ba za ta yi nisa ba shine sai wannan darzazo na dirbe aka sa mata kalanguna to mai nasara ga mulki sarkin Katsina garin sarkin Katsina garin ina birni da ƙauye da fari da tudu duka nashi gari da dawa duka nashi wanda ya yi sarki a birni ba zai yi bakin ciki ba a ce huri ke mu da kyau da murna. Abinda ya ba na nuna na tari da murna kaga ka zama shehu teku kana ka zama shehu mamma yanzu ka zama shehu kura hutun da ka gaji gidan mamma.
ya ce wai duk wanda ya sarki a birni ashe ba zai bakin ciki ba sai dai a yi nashi mamma. Shehu riƙe mu da kyau da murna. A kahin mu je kan sharhi kan wannan 'ya'yan waƙoƙi da ya saki a cikin wannan waƙa. To wane ne ke cewa bismillahi wa billahi cikin wannan waƙa? Wannan maroƙin nashi? Balan Wakili Zaria kenan. Hannun wani makaɗi ne wannan? Wannan Tambai ne sarkin makaɗan ƙetare. To a wancan lokaci akwai cikin waka Audu Ashane ko shine ke cewa na wakili balan roko. Na wakili balan roko kwarai da gaske shine. To balan wakili ne nan tudun wada zane amma shi ya rasu 1971. Ikon Allah. Shi balan wakili ai sun dade da Shata, maroƙin Shata ne sosai. Ikon Allah. Zaka je na dan jeho kalami haka in Shata na waka a wancan tsaffin hoyahoyen shi. Dakta ya soyayya take tsakanin marigayi da Mamman Shata da marigayi sarkin Katsina Alhaji Muhammadu Dukko. Usman na Gogo. Ai mai kaunar shi ne. Ai da ya zo sai ya ce kai wannan majanuni ne baya laihi, majanuni ne wannan baya laihi, bai laihi. Kuma kada ka manta wanda ya fara kai shi a cikin wannan gida shine Sule na Kulema, sarkin Sule tun a lokacin yana malamin kaɗa yana zuwa Gwarjo. Yana sayan auduga, shi kuma Shata na zuwa jan mai garin Gwarjo. An tara da 48. To kasan akwai maganganu da dama tsakanin Shata da Sule jikan Korau. Kwarai. In Allah da za mu yi magana kaco kam akan wannan tsakanin shi Shata da kuma marigayi Sule na Kulema. Amma da mu je akan bayanin ka. Kuma kada ka tuna min su turaki magaji dan uwan da mala da Abu na Daunaka mai aljana. Na'am. Da Ladan Hori da kuma Abu Jika wazirin ayyuka. Da duk zamu tabo su a hankali. Abun ne mai fadi a nan Katsina. Abun ne da fadi a masarautar Katsina. Dama so muke mu taba. Audu Indole. Na'am. Shi ma jikan sarki duka ne. Na'am. Duk yayi masu waƙoƙi. To duk zamu bi su a hankali in Allah da zamu dauki lokaci. Amma dai wace irin kyauta ce kake tsammanin ta shiga tsakanin sarkin Katsina wato Sa Usman na Gogo da kuma Alhaji Mamman Shata? Ban taba samun labarin ga wata babbar kyauta ba wadda ta dan gigita shi. In ma ya bashi to labarin dai bai zo gare ni ba. Amma gazatona ba wani abin kirki sarki bashi ba saboda ya ce ba wani abin kirki ba tunda har yana girmama shi in ya zo cikin mutane. Saboda ya zakuɗa kujerar shi ya koma baya yana kallon 'ya'ya ne suna hidima da Shatan. Su ne iyayen gidan shi kamar su Alhaji Ladan Fari. Su shi Ladan Baki din ma. Sannan sai sarkin Sule jikan Korau. Sai sarki Kabiru ai bai da kamar sunan cikin ƙwaryar Katsina. Ka fara taɓa cewa shi wato Sule na Kulema kamar yana da wani muhimmanci sosai a haɗo Shata da kuma shi sarkin Katsina Sa Usman na Gogo. Ka fara magana addiga cinikin addiga da sauransu. 1948 a Gwarjo in ya je Gwarjo yana sayan auduga ka san shi malamin kaɗa ne. Shi sarkin Sulba Sule. Shi sarkin Sulba ba. Shi ka san kane ne ga Kabiru wanda sarkin Katsina. To in suka haɗu shi can Gwarjo har shakuwa ta shaku da su sosai sai ya ce to in ka zo Katsina ka rika zuwa wurina. To in ya zo Katsina in dai baya wasa a otal bai zuwa ko ina to yana gidan su Sule jikan Koro suna hira bai zuwa ko ina ya je zauna su yi ta hira in ka ga ya to sai dai zai ta gidan Alhaji Sanisto. To daga nan sai ya mashi wannan waka ta sarki Sule dan fashe gwangwani. Sarki Sule dan fashe gwangwani. To. 1956 yi mai wannan waka sannan dai yana da hidimar cinikin gyada da auduga. Na gani. Shi Sule din ba kafin ya zama hakimin Kaita. Tunda ai ka san Ibrahim Ladan Fari shi aka fara turawa Kaita. Ya je ya zama hakimi ka san da shi ne bangaren NA Wax bangaren ayyuka. Da Abu Jika ne. Shi ne ke bangaren shi ne shugaban NA bangaren ayyuka. Sai aka gusar da shi ya samu karin girma sai aka sa Ladan Fari. To Ladan Fari na nan sai aka ɗauke shi aka mai hakimin Kaita. 1956 din nan. Da 62. Da 56. Domin da 62 a yi rasu. 1962 Allah ya mai rasuwa ran wata Juma'a. Shi Ladan Fari din. Bayan samun yancin kan Najeriya da shekara biyu. To bayan an ɗauke Ladan Fari daga nan NA nan san wajen bangaren ayyuka sai aka kawo Mamman. To shi ko Mamadi ana ɗauke shi sai aka kawo shi wannan Abu na Daunaka din. To kaji ayyan da suke nan bangaren ayyuka. Kenan shi dukkan su iyayen gidan Shata ne kuma kaga duk sun jibanci gidan sarautai. Shi Ladan Fari ai ka san alo aka ne ko bakan damiya. Wanda yake cewa kaji dan sarkin da kyar za a koma iri ne birnin Dukku. Kenan dakta akwai wata alaka ko kuma shakwa mai karfi tsakanin Shata da Sule na Kulema? Kwarai da gaske na ce maka a waɗannan shekaru duk lokacin da Shata ya sauka Katsina
sai su ja shi in ya zo wasan sallah su kai shi gidan sarki sai ya masu waka daga ranar lokacin da aka taso idi har ya zuwa marece na yake masu waka su 5 din nan suke tara shi a gidan sarki a ta hidima shi sarki na gwaggo yana kallo amma bai cewa komi saboda ya san yayi tarayya da mahaihi ne kuma ya ji daɗin zaman da suka yi da mahaihin shi suna nan tattara ana ta abin arziki saboda haka Shata ma ya ɗaukai ɗa to idan ya je ba na ce maka yana ɗora wannan sharhi ba Katsina ga bakon mutum 5 ya zo ga bakon Kabiru da Ladan da Isa ga bakon Sula na Kulema ya zo kuma ga bakon ki Hajiya Kukkuda to in an gama daga nan sai ya zo hotel da daddare sai masauran talakawa waka kuma shi Sulan hotel din ma sai yakan bi shi ma da daddaren ma kuma in zai an gama wasan fa da rana fa gidan sarki cikin gidan sarki da daddaren kuma sai ya bi shi ba na ce maka wata rana cikin Republic ba cikin 1956 Shatan na waka da daddare aka je yaran shi suka je suka ga mai su hadiman shi suka ce mai gafa Shata can na waka a Republic sai ya taho ya zo aka aje mai kujera yana zanne yana kallon Shata yana ta waka sai da aka kai wajen karfe 2 na dare Shatan na ta waka bai ce mai komi ba yana taimata talakawa waka can sai ya taso ya ce mai kai Shata ni za ka yi mawaka ni dan sarki ni za ka yi mawaka ba talakawa ba Shatan na zanne kan kujera sai rika bugan mai kafada to wai wannan shine yake cewa baba ya daddauke ni ba zan rama ba da ni da shi duka mun rike da yan barga baba ya daddauke ni wai wannan bugun ba hawa wani mari bane to duk dan sarki inda ya kasu ya zama dan sarki to in ya mare ni ba menene kaza to wannan bugun dan kai Shata ni za ka yi mawaka yana daga tsaye Shatan na zanna fa wannan bugun da ya rika mashi to wai shine wannan mari to shi Shata inda ya zarce da sauran mawakan duniya na duniya ba baki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi magana ya ce mafi girman abu a gare ku shine rashin ganin kankanta abu mafi girman ilimi cikin ku jama'ata shine rashin ganin kankanta abu ko kaka yake Shata komin kankanta abu zai dauke shi ya juya shi ya kamba ma ya amfani da shi ya dauka ya waka da shi ya dauka ya mashi waka to zaka je ka tarar da mutum cikin tsumma amma a ce Shata mai waka misali to na je na yi ma mutane interview wani ma in ne mashi interview sai na bashi kuɗi wani in zan tashi ma sai ce to haka nan zaka banni to shi babu abin da ba ganin zamani ne ya canza tun daga misali ga Umar dan Sambo wani na same shi a kasuwar Mararaba Kankara wani awali kuren niya dan anshin Shata ne sosai sun yi zamani tun a ketare amma bai yadda ba sai da na hiddo kuɗi na bashi muka ciniki na mika mai kuɗin sannan yadda muka zanna gindin wata rumfa ne mashi interview to mafi girman ilimi shine rashin ganin kankanta abu su sauran maka dan da wannan sai ka ce ka kai ka zama kai saraki ne sannan su yi maka waka shi ko Shata ba ruwan shi da wannan ya kalli wayan rogo mai mata waka ya kalli busha ya mata waka masu aro shirin hanjin jimina ne yake zo muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Vision FM mita 92.1 Katsina inda muke zantawa tare da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen ma kada manta da yan fayade a duk in Allah da zai mu yi wannan magana masu aro za mu shakata yanzu in mun dawo sai mu dora daga inda muka tsaya a kasance tare da mita 92.1 Katsina.
madalla wato Malam Ibrahim idan Musa dan amare ne mashata kiɗi kai kanka da ke zane sai ya cima maka to an yi naji wannan kiɗin wani wurin jijjin zaka ji wallahi shine Alhaji Musa dan amare ne sarkin makaɗan mutan Musawa ikon Allah ai in bacin da saso yake da hargagi ka san shi hargagi gare in bacin da saso yake kama kura a dawa to ai bai iya take Musa dan amare. Dakta ina gaskiyar lamari cewa Sula na Kulema ya sanya ainihin Shata a ɗaki ya bashi kashi da bulala shine ya leko daga cikin taga ya ce yara sarkin sallabawa sai ya suka ansa shin ina gaske wannan mutum wannan duk surutun mutane ne wanda mutumin da a zamanin da zaka ga mai gari Shata zai sauka mai in ya gama wasa ya bashi aran doki ya tsallaka gari na gaba in an maido mai da dokin shi kuma in ya game mashi wasa kwanakin da zai kuma ya bada aran dokin shi a tsallaka garin magaji na gaba ya bada aran doki a tsallakar da Shatan garin magaji gaba haka aka rika yi sai ka kai kana mai garin gari kaza ni ina mai garin gari kaza amma ba mu shiri da kai ka rike kasa kana rike to amma Shata yana iya hada mu ta zumunci dalilin Shata na zuwa ranka ni bai zuwa rina sai in yi abotaka da kai in ce da Allah dare da ya zo ranka ka turo mashi shi kwarjini gare kowa son shi yake talakawa da saraki to saraki na neman Shata suna so su yi mu'amala da shi da kai masu waka to kuma a ce an bugi Shata ba haka bane wannan surutun mutane ne amma hana rantsuwa ya taba kai mai ziyara kaita lokacin yana hakimin kaita da ya je ya same shi aka zanna ana hira sai ya ce kai iman waka sai ce habaran kai ɗaya an taba waka haka nan babu kiɗi babu anshi ni kaɗai na zo gaya na ba makaɗa ba yan anshi sai ce ita haka nan tun da kai gwanin waka ne shine sai mai ita da baki haka nan ba kiɗi ba anshi ita ma daga baya ya zo Republic Hotel an sa mai rikoda ya juye mai ita amma kaga ni ban santa ba lalle ya yi mashi waka da baki wanda ya ce mai ita haka nan Shata to amma ba a san karin waka ba wannan tabbas an yi wani abin shekara guda bayan wa'in majalisi da aka yi zauren mahaihin shi a sa Usman na Gogo na'am to wannan an yi wannan abin da gaske na'am to ina ga saboda abin yana da faɗi dakta sai mu ida daddalewa nan gaba a cikin shiri ko sati mai zuwa Allah da mawa masu sauraro dama su shigo a cikin shirin amma da yanzu mu ida kitse wannan bayanan dangane da haɗuwar Shata da kuma sarkin Katsina Muhammadu Kabiru mai rasuwa to yaya haɗuwar su take to na ce maka ana haɗuwa a nan gidan sarki suna ɗauko shi masu waƙe-waƙe ranar sahiyar babbar sallah ko ta ƙarama ko ta babba to abin da ya ƙara haɗa su suka shaƙu sosai ya zama uban gidan shi auren shi na fari da ya yi da aka hada shi da bawa da janke shi Alhaji Kabiru wanda ya sarkin Katsina an 1947 lokacin da ya shiga Police College ta Kaduna a wannan shekara ya gama middle kuma ya samu karatun wannan kwaleji ta Kaduna ta aikin dan sanda aka mai aure su biyu ne aka hada su da shi amma a wani kaulin an ce su uku ne har da Ladan Hwari da shi da wannan bawa janke na Laraba kanan Alzaki saboda shi ma ka san nan gidan aka rika shi dalilin mahaihi ne to wannan biki da aka yi Alhaji Sa'idu Barda wanda ya gwamnan Katsina ya bani labari ya ce bai yi shekara 10 zuwa 11 ba ya je kallon wannan wasa saboda shi Sa'idu Barda an haihuwa 1936 da 47 kaga shekara ta 11 Alhaji Ali Saulawa yana saurare na yanzu na tabbata da ya ji shiri na dama yakan bugowa ce to a ce ma dana ina sauraren shi ya ce mana shi ma bai yi shekara 19 ba da wannan Lema Jibrilu sun je kallon wasan Shata to wannan biki da aka yi kohon soro na bikin auren shi Alhaji Sakabir Usman to shi ne ya ƙara ƙulla Shata da sarkin Katsina Kabiru Usman suka ci gaba da tarayya ana ta amintaka har yana magaji duk sadda ya zo kaɗi zai je ziyarce shi a gida nai wani lokaci 1981 lokacin da Allah ya masa sarki Usman na gwaggwara suwa amma ba a zaben sarki ba kawai ran nan da sahi sai ya ce ku tashi mu je ku raka ni gidan sarki suna zanna a sabon layi nan gidan sa'i sai Shehu Tsatsu ce habaran kai wani sarki kuma ai sarki yaro sai ce a sarki mai jiran kado sai ce wani sai ce sarki Kabir sai ce kai ka bashi sarauta in ji Shehu sai ce Allah kaushi zai zama sarki sai ce kai ka bashi to amma mu je mu raka ka yana zuwa ya fada zaure suka gaisa da magajin gari sai ce sai yau kuma aka ga dama zuwa a gaishe mu yace to mu je ka gaida mata na cikin gida sai ce a'a ni ba rauna da matanka ba za mu je in gaida matanka ba ni da ma albishir na zo in maka cewa kai za a ba sarauta yace ni da kaina ga manya gabana da suna tare da su Shagari shugaban kasa ga su Alhaji Laula Kaita ga shi Major General Hassan Usman Katsina Ciroma duk manya ne a gabana sai ni a dauke ni a bani sarauta sai ce to kai ne sarki dai har mai rantsuwa sai ce to Allah tabbatar da haka wallahi shi Tsatsu ya ce mana Shata suna Yamai aka aika da mota ranar nadi aka taho da su Shata
suna yamai aka taho da su yana isowa fada sarki ya fashe da rai sai to kaga magana ka ta tabbata to yayi mai waƙoƙi da yawa akwai Haji Kabiru sarkin Katsina akwai kuma Korau dan Korau Kabiru in dan sarki yayi biyayya shi ka zama gadan gidansu Kabiru to madalla kaga wannan daga baya aka yi ta 1990 zuwa 89 to amma lokacin muna nan kenan hannun baban yara ne wannan da Alhaji Bawa Dungun Mu'azu amma da alama akwai bakon kiɗi wurin baban yara wanda ya rasu kwanan nan wanda ya rasu kwanan nan da shi da Alhaji Bawa hannunsu ne to amma tun da kaji an ɗanyi azama an ɗanyi sauri tun da kasan su jan shi suke a hankali to akwai bakin makaɗa nan ciki to kuma da za a diba yan bidiyo ne za a tabbatar da magana ta gaskiya ce akwai baki wurin wanda su za su ɗan hisge su sama na'am kana cikin bamu labari akan wannan wato waka ta shi Alhaji Kabiru wato inda aka yi sarki ya biyayya shi ka zama sarkin garin su to ai an ci gaba da tarayya ana ta abin arziki abin nufi a nan ka ce yayi waka Kabiru jikan sarki Dukko Kabiru jikan sarki Dukko ga limamin sarakuna nan ya zama rimi kere itace tabbas akwai wannan wakai nan bari mu ga ina iya lalbuta akwai kuma Haji Kabiru sarkin Katsina na'am akwai su da yawa to madalla dakta saboda ina ga yanayin lokaci ka da kitse mu ji shin ya ka fahimci yadda alaka ta kasance tsakanin Shata da sarkin Katsina Muhammadu Kabiru to alaka har ta kai ga Shata bai yi shekara bai yi kwana 19 da rasuwa ba sun hada a wajen bikin da gwamna Akagege ya shirya mu Alhaji Umaru Musa wanda za a yi naɗin Umaru Musa gobe amma za a rantsar da shi gobe to amma yau da daddare sai aka ce a zo a yi party wato a ci abinci liyafa ta dare to shine ya an gama wasa shi Shatan bai ma kai ga yin wasan ba ana cikin abin da shi sarki Kabiru ya tashi yana jin bacci zai ta gida wajen karfe 12 dare to shine yazo ina zuwa daidai sai ta Shata sai kai mai bugu shine sai Shata ce Allah shi baka nasara to za a ta gida ce to shikenan to Allah ba mu alheri to kaga inda ba kauna sosai da kuma tarayya tun ta da kaga ai duk ba a yi haka ba na'am to ina ga sauran bayanai sai mu jefa su amala to sai a jefa su amala in Allah ya kai mu sati mai zuwa in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai a shiga cikin gidan sarki a diba har zana har a hita wajen su Laraba yar Buzungu na'am sannan birni ba zan yunwa ba matukan lare na tuwo na'am sai a shiga zuma a tattabo su wannan hajja ku kudashin an samu bayanin ta ko ku da yanzu shiru wallahi wannan maji daɗi har yanzu bai samu mani wannan bayani na hajja ko kuda ba to za mu amma dai an ce ɗaya sarki na gwagwace ita ma na'am to da ita da Isa din na'am za mu ci gaba da tsayin tafi shi wanda yake ban tarihin ya ce 'ya'yan shi ne amma dai sun ce kai anya kawai suna ciki ni dai ban san wannan hajja kukuda ba din ne bincike ban same su ba za mu a hankali za mu gano in Allah ya yarda yanzu kan sai kai sallama da masu sauraro to na gode Allah saka da alheri to amin su masu sauraro a madadin shi Dr. Aliyu Ibrahim Ankaran na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsen ma sai kuma ne na shirya na gabatar daga gidan rediyon Vision FM mita 92.1 Ibrahim Abdullahi Nusa Dutsen maki muku fatan alkhairi da fatan za ku biyo mu sati mai zuwa domin dora daga inda muka tsaya bisalam